A to jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Abansi Galadima TV. A yau dai ga mu a cikin wannan ƙauye na Sabon Sara. A jiya ne Larabar da ta gabata da misalin karfe 8:30 na yamma, kungiya mai zaman kanta da ke karkashin Honorable Gambo Ibrahim Gujungu, wato ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar PDP, sun kai ziyarar ban girma cikin ƙauyen karamar hukumar Ringim, wato ƙauyen Sabon Sara, a inda wakilin mai girma Honorable Gambo Ibrahim Gujungu, wato Rabi'a Hamisu mai tantan ya kai wannan ziyara, da kuma ita jagorar hada wannan taro, wato Ummi Daushe, a inda ita shugabar hada taron, wato Ummi Daushe, ita ma ta sanarwa da majiyar mu cewa sunana Ummi Daushe, karamar hukumar Ringim. Saboda yaɗa manufofi ta ƙarƙashin jam'iyyar PDP, sai Gambo Gujungu. Rabi'a Hamisu mai tantan, wato wakilin Honorable Gambo Ibrahim Gujungu, wato ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar PDP, ya sanarwa da majiyar mu cewa sunana Rabi'u mai tantan Ringin. Na zo daga ƙaramar hukumar Ringin. Mun zo saboda ƙarƙashin kwamiti, ni wakili na Honorable Gambo Ibrahim Gujungu. Wannan gari Sabon Sara ƙarƙashin Daushe. Alhamdulillah, mutane Fulani kamar wannan Fulani da kaga suna fitowa daga ko'ina, mutane ne masu kishi, mutanen wannan gari. Shi ne dalilin da mutanen nan suka fito kwansu da kwarkwata, maza da mata, da zummar yin gangami. Abin da zai baka mamaki, Fulani ne masu zuciyar ra'ayin kansu domin su zaɓi ɗan siyasar da suke ra'ayi.